kawai ka nemi kuɗi alaji, baka da kuɗi aikin banza ne da kyawunka. Malam ya ce a yi magana kan neman kuɗi. Shi neman kuɗi tashin hankali ne, babban kofa ce. Zan zo lokaci muku bayanin kan neman kuɗi, amma duk wanda yake Abuja kakkai daga koma arewa ka da kuɗi. Akwai da hadisi da Malam Fadl ya taba koya mun na Umar bin Khattab, asar ne cewa idza ra'a rajulan fa a'jaba, idan sayyidina Umar ya ga mutum ya zo da shiga mai kyau sai ka burge shi, sai ya ce alahu khirfa, kana da sana'a? In ka ce a muna dai tawakkali, muna dai bage-bage, ce fa yasqutu fi aini, sai ya ce kai wannan mutumin banza ne, ku dale shi. Haka da kuɗi mai amfanin ka, kuma ka ce kana rayuwa wai kai Najeriya kake rayuwa ka da kuɗi. Duk wannan yaudarar kanku bari, billahi lazi babu wanda zai zo koba gidanku ya ce ga kuɗi daga gwamnatin tarayya, babu. In za ka tashi ka fiɗi kuɗi, ka fiɗi kuɗi. Ko ustazu ne kai ka raba. Wannan Najeriya da kake gani sai ka raba lokacinka, rabi neman kuɗi, rabi wa'azi. Mu ma yanzu nan Allah la nake a sauri a tashin je ina da wani business, bala'in Malam Ibrahim ne ya takura mana muka zo na waje, in ba haka ba da yanzu na samu, amma insha Allah zan koma in je in samu yanzu. A to ga zaka samu 'yan miliyan 3 ka zo ka ta wa'azi yanzu ba gwara zuwa ba ku 100 ku sha ruwa ba Malam. To a nemi kuɗi, zan samu lokacin da zan zo insha Allah ta'ala sai mu yi lecture.